Aboki. Waye abokinka? Waye abokinka? Saboda ka kun raina mana hankali, ku ce mana aboki a Onata, a Enugu aboki, ka zo nan ma ka ce mana aboki? Okay to malam. Me malam? Saurara me ma ya kawo ka nan ne? Me ka zo yi? Laundry na zo. Wanki. Yaya me yake faruwa? Wai wanki ya kawo mana, na zo yana wani ce wani abu. Wanki. Laundry ne na kawo gashi. Laundry da Allah, saurara da Allah. Kai, mi muku wanki a yankin ku mu wanke muku kaya. Mi muku wankin takalmi, mu muku gadi. Mi muku abubuwan wahala nan ma ku biyo mu ku ce mu za mu muku wanki anan. Kakkare na mana hankali. Ka dalla fita. Dalla fita. Za ka damu. Fita mana Allah. Kai. Fita mana. Shole. Ya me ke faruwa ne? Wai ba za min wanki da guga ba. Kar ka ajiye mana anan, kar ka sake kai. Ku bi me ke faruwa ne? Wa'annan ba su da mutunci wallahi. Ɗan iska ne. Ba su da mutunci, rashin mutunci suke mana a kudu. To wannan su ne asalin kwastoma ɗina a gurin nan. Bara ku je in gaya muku. Asalin tushen gurin nan. His Excellency Alhaji Mai Malabuni ya hana mu nuna ƙabilanci a wannan jihar tamu ta Yobe. Tsakanin ko Bahaushe ko Bayarabe ko Inyamuri duk ya ɗauke mu abu ɗaya ne. Hasali ma da jam'iyyar APC ta rikici yana kan gwamna shi aka ɗauko aka ba shi shugaban jam'iyya wanda aka ɓata wa rai ya ɗebo su ya daddawa da su ya sassaita abubuwa da suke faruwa yadda kuke yawo da a rana kuke shushaina haka ni ma da hasan nake wanki da hannuna har kafin nan ya zo ya bani wannan inji da nake amfani da shi a gurin nan yanzu ku ba shi haƙuri aboki aboki Wannan saƙo ne daga Ahmad Diyara na Mai Malabuni. Jam'iyyar APC dama ku ne kuka yi ta.